zuba da su da Allah. Kai me ya haɗa ka da Hindu har zaka zuba mata jini? Dama ne kai wallahi ka shiga taitayinka. Ba laifin Ke dakta mara kunya ka so ki fita waje. kin isa ki raba ni da alami? Allah shi na ga da ko nake yan tunanin ki nake san ki dole na bambanta shi da matan duniya na kasawa ki nake ruhi yayi tubbuke gangar jiki an bambanta